Limamin mawaƙa shine wadda ƙasidarsa ta ratsa zukatan dukkan wani masoyin annabi da ahlul baiti. So za mu so mu ji cikakken sunanka da sunan state ɗinka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Musa yawan zala sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Aisha ta tambaye ni ko ta buƙaci in faɗa mata sunana da adireshin dina. Da farko dai sunana Rabi'u Shehu. Ana kirana da limamin waƙa. Kuma ni haifaffen jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Dambata. Na'am, to masha Allah malam muna godiya. Za mu so mu ji kaɗan daga cikin gwalagwalan baitocin da kake yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.